يجب أن يكلمهم. جزء منهم بسرعة. يا أجي أجي. Bata wani irin alƙairi sharadi ma hajjin ifara wata akhirin wata da suna kankanta alƙairi mu ga baki irin kayan sannan kuma suna jinkin tasowa ba ta yin su cikin dare a suna jinkin tashi har kusa ko yau ba kai za ka go ka danna gida a madadinsa ka zama
kawace bane ka dinga tinka kayan sallah illa idan ya tabo ka tsaya ka ga gida ba wace ba to ni idan ka je ka ni magagalin yahudu yahudawa jajaye da baƙaƙe suna ta amfani da wannan abin dan sun ga ka baka da imani baka san Allah ba Allah ya yi gaba da kai kai yamma ka sa duniya a gaba to tunda suka gano duniya kuke so ba ko kuma da ya wallahi za su dinga kawo sa ba ka kwanta kula ya kula da kana kula kana kula to kasan da ku kona din nan ku sani kana ku ce ku san wannan ba Amerika za ka kona ba ba Ingila za ka kona ba in kai da garanta ba zai shafi baraka ba in suna da ƙofishin jakadanci sai za a zo yi zuke wani kai da za a to duk siya tukun da za ku yi kan ku za ku fita an nan abu za ku bayar baya an nan abu za ku bayar baya sannan babanka da yake alfaharin nan gaba kai ne na mazo ana yawa jiniya wata ran to wallahi idan ka mutu irin wannan aikin marasa imani marasa sanin Allah marasa tauhidi idan kuka biye musu baban ka zai rasa ka amma ne da yake yi nan gaba kai ne za ka zo ka gani gidan mulki ko gidan sarauta ko gidan gini ko wani mashaya giya ko wiri ko baya Allah ne ɗirka maka yake wasu zau ko ko a kuma barasa ya kashe banza kuma ba abin da za a yi ya kamata gani da wani ya ci na wani kuma Allah oh masu hikima suna cewa ganin goro a masallaci to ya ishi giya wa'azi wai mana mana tambaya me yasa ba ma a wa'azantuwa da wasu mu me yasa ku duba ku gani lokacin da shugaban ƙasar Sudan ya samu matsala da yahudu da nasara ya samu matsala da su to da shi bai ɗaya rabawa sai abin da suke zo da yi ba me sunansa al-bashir daga ƙarshe da suka yi amfani da social media aka yi ta an taro abubuwan da ba su dace ba aka sa musu kyamar ƙasarsu aka sa musu kyamar shugabanninsu aka nuna masa aka nuna masa duniya kara suka ji ba abin da suke so sai duniya dan Allah bai samu su da me suka yi duk wani ci gaba da ka samu da ka sani a Sudan a yanzu babu sun lalata ƙasarsu da kansu ni kuma bature ne ya kawo ba kuni zai yi tukuru ma makamai da ne kuwa zai ke make ka to amma irin abin da yake so kai a ƙasar ka shi ba ya yi a ƙasar sa ba ya yi to dan ne kai ne ya kai kai a ƙasar shi yana kishin ƙasar sa yana san ƙasar sa yana san jama'ar ƙasar sa ko kai dan ne baka da wannan gishi a kasar ka kuma wannan mali da aka shiga na rayuwa kwanci na rayuwa babu abin da zai karo mana da shi illa ko koma ga Allah da ya miti da ke gaya mu babu abin da zai karo da shi wallahi sai ko koma ga Allah wani gidan ka wani menene naka wani iya zuwa da mazi ka duk banza ne ko ba wa Allah shine solution
shine tunda manzila in muka koma ga Allah Allah zai tuba sai mu wuri amma su samu wannan ne su daga ko kai kan ku ne bi amma da su kai mutanen Burundi da Rwanda kullum ne ya fara ita ta dauko makamai ta ba tusawa da hutawa kike take shi kai kuma yin kana ganin abin da yake ku da kula musulmi ne to tsawa da hutawa ka gare ne ya bazu amma saboda biya bukatar su su baran su da dole su ka ba su makamai su ka zo su kai ta kashe ni to amma su ne yake annani sai su kai musu biyayya ba su da masu karantar da su tauhidi a nuna musu dayantakan Allah Allah shi yake bayarwa in ya baka ba wanda yayi sai ana in ya ana ka ba mai ba shi yake kawo walwala kuma shi yake cuke walwala a kawara li yabudu rabbu ayyukum ahsan amala wayannan abubuwa suna faruwa ne a karuwar ƙasa can ne don Allah ya jarraba kowa yin ya yi da kyau to yanzu ga jarraba wa taro za mu shiga yajin aiki za mu yi kakalar to ka shiga yajin aikin waya ne shaba ana ga tuna kuma mu sai mu gode wa Allah Allah ya ba mu shugaba mai jin shawara kwanan nan tafiyar mu guda ne daji madinatu shekh Muhammad Sani a Najeriya hafizakullah wa ayyada ya kira gwamnati ta dawo da tallafin man bejin ya duba kudi gwamnati na tattaunawa akan dawowa da shi suna ji shawara to duk abinda zaman lafiya bai kawo shi ba ina tabbatar muku rashin zaman lafiya ba zai kawo shi ba da haka mai da al'amari ake ga Allah kowa sai ya duba ya dubi kansa me yake yi mara kyau ya daina wannan shi ne gyara don a je a samu a ce wai a je mutum ya sai kayan saya abinan wannan ba daidai ba ne ba kuskure da ka ku shugabannin musulmi kar ku yi haka dan kasuwa baka san inda ya je samo jarinsa ba baka sani ba gwamnati da ya tara a kan wannan birni idan so kake ka taimaki talaka to abin da ya kamata ka yi dan kasuwan nan da ya sai shinkafa ko ya sai siga sigari ko ya sai mai ko ya sai fulawa ko gero ko dawa ya je ya aje yana jiran a shiga wani matsayi ya fito da shi ya zare kowa to zuwa za ka yi ka same shi bayan da ya goya nawa ya zo nawa ya siyo kaza ne nawa ne ribanka da za ka sayar kaza ne to sai ka keɓe kuɗin sai ka ba shi sannan shi kuma sai ka ce to ya kawo kasuwa ya sayar da na to amma da yake masu ba da shawara wata kila ba za a yi za su ba da shawara shi yana ce ni in kana da ni eske ba zan ke ba Allah ya bala ki ba don ba ku yawara ba zan ke ba jan ne jan na ga wani yawan masu ba da shawara ba sa ganin wanda ba za su ba da shawara ba zan ke ba ya karbi yawara to don da aka yi musulmi duk abin da kuke a rayuwa to kar ku manta ko din musulmi a matsayin ku na musulmi dole ku yi maintaining na law and order na ubangiji kuma ku yi maintaining na law and order na ƙasa
مسلمين هنا كذا نار كذا الوالد الكوني على المنيكا يسان كي تلني ايكا مثلا ايكا تلني تمو بلاك الهوى مسلم لك هنا الأمر إياه كانوا يقولي كيقولي شيبا يقولي سنة الله على أنتيش ماذا الله على أنتيش تو ولا أقول كبني نشعوا وانتنا تريك الأقويش وزولا كمك يكلم يبقى لهم كم سنة تتكازواج تتكازواج ويلم يا سنقل مجا ومي يا ايدي
yari kwalliya yana kan abun bawa mai daraja bayan wujen nan ibn hajar bayan wujen nan da ya rugo abu ne sai ya zo ya tare al-madrib to su kuma musulmi da suka fi shehul islam ga dan ta'adda ya tare shehul islam sai aka rubuta ya dago an kawo da shi to ashe shi ta da gida yayi wata damuwarsa ce take damunsa dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya zaman ta kurkuku ne ga mai imani ko amma kafiri kuma aljanna ce ita duniya a wurinsa sai ya kuli halin da yake ciki da yanayin da yake ciki ya kalli shehul islam ibn hajar ya ga halin da yake ciki na nishadi da jin daɗi sai ya riƙe lilzaman alƙadarin shehul islam ibn hajar sai ce da shi shehul islam ko musulmi ko ne kuke riya cewa wai annabinku ya ce duniya ko kuku ne na musulmi amma kuma a ɗaya janibin aljanna ce ta wanda ba musulmi ba sai ce to ka kalle ni ka kalli yanayina da halin da nake ciki sannan kuma ka kalli kanka halin da kake ciki yanzu ni a wace aljanna nake sannan kai kuma a wani kurkuku kake yana da damar yawan da ta bayar ibn hajar da ya kalli shi ya kalli kalmomin da ya yi amfani da su wajen faɗar abin da yake damunsa sai ya kalli shi sai ya ce da shi dangane da maganar annabinmu ila da amincin tabbata a gare shi da ya ce duniya kurkuku ne na musulmi sannan aljanna ce na wanda ba musulmi ba ya ce abinda manzonku yake nufi shi musulmi duk matsayin da kaga ya rike a duniya duk wani daɗin da kaga yana ci a duniya so mutabi ne a kurkuku ne in ya tuna tattali da tanadi wanda ubangiji ya yi masa a lahira a gidan aljanna to duk halin da ya samu kansa a duniya da jin daɗi wallahi a kurkuku yake daɗi yana can bayan wulan nan sai ya yi karatun tanadi ya ce sannan shi kuma kafiri duk wahalar da ka ga yana ta a gidan duniya a aljanna yake daɗi yake ci idan ya tuna aka dubi tattalin da ubangiji ya masa a lahira ya ci ubansa alba Allah tanadin da ubangiji ya masa na azaba da bala'i da rashin kwanciyar hankali da natsuwa a cikin wutar jahannama to duk wahalar da yake shi a duniya aljanna yake daɗi yake ci mana wallahi bai wuce nan da ya saurari maganar shehul islam na ibn hajar rahimahullah ya tsinduma kogin tunani sanda ya fito daga kogin ya ga cewa tabbas reality aka ga masa sai ya kare na cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sai ya musulunta to kuma kenan anan wajibi ne musulmi duk halin
ne ho ke zaku kai kar ku manta da Allah Allah shi yake kawo dadi ko shi din dadi muta ayyan da zanka anona ayi hore adam strike ayi waye ba shi ne solution ba su waye suke da Allah take sanan masu strike din ne wallahi su ne ba ma'aikata suke da Allah take sama su ne gomban da su waye su ne ba ma wani wala ko ba yi ai da dalala to har ma sai kun kun da kun mu ba mai ba dan mu muna da Allah muna da alqur'ani idza kunta fi hammi wa ghammi wa karbati faqra kitaballahi tanju min al-am to zama da haka ba ka kasa isaran wanka ba ka keta arzikinka inda saura rayuwarka sai a sa jinya jikinka ba ka wayi gari da lafiya ba tana da gaya zai shi amsa har shi kaga da ma shi kaza yan uwa su taɓo gani ne jin jiki ya lullube ciki ba a san manufar ubangiji ba abin da ubangiji ya riga ya rubuta maka za ka samu wallahi ko ana mutu ana shago wallahi ba za ka bari na sai ka samu kuma abin da Allah ya kaje mu ba za ka bari ba wallahi ba za ka samu duk wayan ka duk ba nan to zama da kai ku su ne a Najeriya ko goma bi din tanu Allah ko bi koi mu yi koi da karanta wa annabi sallallahu alaihi wasallam ko wannan mu je ka duba in manomi ne kai ka je ka yi tunani kai karatun ta da to me kake aikatawa a dalilin noman nan wanda Allah ba ya so ka gyara idan saman saman ne kai ka je ka ranna ka da to ka yi tunani a ofis me kake aikatawa wanda Allah ba ya so ka gyara in dan kasuwa ne kai je ka ka shiga kodin tunani ka yi tunani ka da to ka ga a kasuwa me kake yi wanda Allah ba ya so haka yin dan siyasa ne kai ka je ka tunduma kodin tunani ka yi tunani ka ga me kake aikatawa wanda Allah ba ya so ka gyara ko gani Allah na saba alƙawari Allah ba ya saba alƙawari to dan haka abin da ya shafi zanga zanga ko wace iri ce koyi ne da ku ko ka yadda maganar nan haka ne ko ka ki yadda ba za ki magana nan haka ne aikin yahudawa ne to shi yasa hadisi yake ce mana hatta law dakhalu hujratin din la dakhaltu har za ku koyi da su sanana man kale da ku za ku koyi da waɗanda suka gabace ku za ku bar hanyar da su tafi har inda za a ce sun duma cikin ramin damo to da takaltu wannan sai ku bi sai ku ji kuma a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hatta law kana bi har da zai kasance lallai da zai kasance daga cikin su a samu wani man ya'ati ummahu wanda zai kwanta da uwarsa alaniyatan openly ra'ayan ayin ido da ido tul da tul vis-a-vis annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la kana fi ummati man yaf'alu dhalik la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce da an samu a cikin al'ummata wanda zai yi koyi zai aikata haka za a samu kesa da ku misali da azumi kuda annabi ne yake cewa sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam al'umma ta ba ta kushewa akan wani irin alheri ma ajrul irqara matakar suna kankauta buɗe baki in sun yi hannu suna gaugawa shan ruwa wata akiyar tsoro kuma suna jinkirta tsoro suna cikin wani irin ɗarɗe to ya komi shi kuma da yanzu sai ce a'a kar ku sha ruwa sai kun ga tauraro sai kun ga tauraruwa to yanzu idan baka sha ruwa ba
kuma Allah ya sa taurari take mutuwa ga lakai Allah ya sauke to Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mai annan ummato cewa lallai al'umma sa la ta da shay'a ba za ta bar aikata wani aiki ba imma kana yaf'alu al-yahud wa an-nasara daga cikin ayyukan da yahudawa da nasara suka kasance suna aikatawa illa fa'altahu kullu ba sai ta aikata ba abin da zaka bari la tatruku min shay'a wallahi ba za ta bar wani abu daga cikin dabi'u ko halaye na yahudawa ba da zama ke gani a waya wani sojan America Air Force tudan sama ya ɗauko wannan ganan ɗinsa da gefe yana tafiya yana surutu ni ba san me yake mana sai ne jiki na ofishin jakadanci Isra'ila a America sai ya zuba mu kansa gefe kaga shi akwai zama yin haka ɗin shi ne zalo shi ya zuba mu kansa gefe sai ku tafiya ya kuma yana yi a duban za to yanzu ka ga wannan abin duniya aka nunawa yanzu wani yana nera sarki ma zai ke bala shi ne kuma nan da hadisi ya mana za a yi koyi ka ga abin da ya yi nan yahudanci ne to amma me ya sa ya haka shi yana da kisan kiyashi da ake yi wa falastinawa a isra'ila duniya ta yi shuru wannan ba ta je bane ba kaga gagari ne amma abin da ake yi yana kyama abin da ake yi yana ga an yi abin da bai dace ba ali a samu wallahi ba da kike nan ruwa yau kaga abin da zuwa ne tsari da bi mutum dubu da dari biyuwa to yanzu malan sina wanda aka kashe daga bana da kike zuwa yanzu da nake ma magana ta zo ake gaya ake wada an kashe sama da mutum dubu da dari tsakanin yaro da mace da tsohuwa da tsohuwa da zama wani riba ka ce an ji riba ba da haɗe Allah ya sauƙaƙe wani haɗa ƙara sirriya da gina wuyayi na to a kan wannan hadisi da ya yi magana a kai malam sirriya da gina wuyayi na ya ce
daga cikin mutanen da suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ce ya ce yayin da kace za ka tsananta magana akan mahaifin ba ko dai shade shi ba shi kuma gashi sai billahi masru hada Annabi ne kira ta kuma Allah ne zalale wanda an ka zai akan bukata ba ko kada ba wannan to ana da wannan da wanda yake da wani shekaru da nesa ko da ya yi wani abu sai a dan saya dabbe da karka ne ka fara cikin hadisin can mallan ke wanke kabira baya daga cikin mu wane ne wannan wanda baya girma mabbabban cikin mu to saboda haka yana daga cikin tarbiyya ta musulunci ganin girman babba ke da mu musulmi muka fita da wayan da babu ba wannan yana da gaskin tarbiyya ta musulunci ganin girman na gaba kuma na gaban nan koda harni koda harni in ranka ce shi ne babba to a girmama shi a martaba shi wannan wajibi ne a kanka koda kwana ɗaya mutum da baka a duniya bala da nama a ce ya kama ɗaya mai rubuwa a cikin rubu a rubu ya kamata in yi magana a saurare shi matuƙar magana nan da zai a saurara babu ɓarna a ciki ya kamata in yi tsawata a tsawo haka kuma in kuka zaɓe kuka ce kai ke wani rabin mun zaɓe ka a wakilce ku ya zama babba ko da ku kuka yi ne shi sai ku ba shi matsayin sa na babba ku mutunta shi ku martaba shi ku daraja shi ku girmama shi dan ne Allah ya ba shi girma to wannan shi ne musulunci to wannan shi ne abin da yake kokarin gujewa daga cikin wannan community saboda ne zama da madaukin kafa zama da madaukin kafa to yana kokarin kawo mana barke Allah ya kiyaye to wannan shi ne abin da hadisi ya jawo hankalin sannan kuma sai musulunci har yanzu a hadisi aka ce wa laysa minna shi kuma mallamiyar hamsanira kai akwai daula a cikin musulunci ya fi da kudu wani logic an bugi taiki aka bugi taiki da aka ba albasa ruwa sai aka san mai yaro nan Annabi na cewa baya daga cikin mu dukkanin wanda baya ganin girman babban cikin mu sai kuma aka ruwa nan kuma aka ce baya daga cikin mu duk kuma babban da baya da musaye karamar cikin kada an ba albasa ruwa sai aka san mai yaro jama'a haka ne ko ba shi babba nan mai aka nuna maza ya zama mai tausayi na kasa da shi ko da kwana ɗaya ka ba shi to ƙarami ne a gurin ka to ka tausaya masa ku duba a cikin maganganun manzon Allah sun tasi da mana cewa arrahimu ne da rahama kuma Allah masu tausayi masu aiki na jin kai to Allah yana tausaya musu irhamu man fil ard ku tausaya wa man fil ard ina yan kasuwa irhamu man fil ard ku tausaya wa yan kasuwa na ƙasa yarhamukum man fi sama wanda yake cikin sama Allah zai tausaya mu da ana yan kasuwa ba ku imani da wannan hadisi ba kun yi to ku je ku rage farashin kaya bai tsadar nan ku yi koyi da alhaji biyu kun sani wani mutum ne a Taraba jihar Taraba a wani gari da ake cewa Talla a nan da gari su ba gete da ake saiwa naira na su cikin kwanon da ne ba kwanon to shi ya rage farashi da biyu da hamsin a garin Talla a jihar Taraba ba kuma ce kusa ba to a can wata sama na jeriro to da Allah a cikin ku kusa wani irin mana waccan da tana ne kai kuma ka zama iyo na bazo su kai aikin da yayi
musulmi ne ku tausaya wa wanda suke cikin kasa ya rabu kuma fi sama wanda yake sama Allah ya yi tausaya ko babban Allah ya tausaya mu ko kuma ku tausaya wa wanda kuka yi wanda shine dabi'ar musulunci shine al'ada na musulunci jin tausayin wanda ka bi shi wanda ka bi shi inna nabi ne ko mace ka tausaya masa kai kuma Allah ce tausaya maka yanzu kun ga muna kiran ku a duk lokacin azumi in yaro za ku fara ku zamo shehu muna ce muku waɗanda ba ku ba mun ji a labarai a waɗansu garuruwa da waɗansu jihohi sun sauke farashin kaya saboda zuwan kirismeti ko ba a yi wannan a tsananin ba to amma ni a nan da nan ban taɓa jin wani mutumin da ya ce ya sauke farashin kaya na zuwa allah ya magana ba don allah wane ne a 'yan kasuwar yanzu mu masa addu'a to in su sun ki ku da kuke zuwa karatu wani yaje ya gwada mana ya zama muhallin shayi kake da gwada shi arziki ainihin da kuma gidi wallahi in ka sauƙaƙa Allah zai sauƙaƙa ba Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam hukku ni'ima annabi ake ba wannan hukumai hukku ni'ima ka ce ku yi aiki ku je ku yi aiki fasa ya rabula ku kama da ku in ku kai aikin Allah zai gani wala suda za a nuna wa manzon Allah zai gani wani kuma kuma za a nuna aikin ka ba ku imani za su gani yanzu da iyo kalla ba gashi masu imanin ba gashi muna ga kuma da bai yi ba ma sanda bai yi ba amana wallahi ni in ba a dalilin wannan aikin ba ko a mafarki ban taɓa jin sunan sa ba amma da yake ya yi aikin kuma a yi duniya ta gani to kuma ku yi mana ku je ku gwada ga ramadanin zuwa ka je ka sauke farashin kaya kuma sauke wannan ba sauke wanda za ka faɗi ba a sauke wanda za ka ci ba yanzu misali idan ana sayar da siga zamfaradin nan 5,000 haka na saya shi garanja zai ce haka abin yi zama shi Allah ta ɗiga ba shekarun ba inda yi da 5,000 wajen buku da ya zanta wani siga a iya amma yanzu a ya ɗaya a rama mu guda 5,000 to sai ka zo ka ce a zo a zaya mu kyauta saboda azumin ramadana ya zo baka sauƙaƙa ba baka ci riba ta ci ana sai da kuma 2,000 misali sai ka zo kana kada ɗara ko kuma ku sai ku kana ci da ta nake gani a waya ƴan basa kwaure abincin da suka masu yaƙi da basa kwaure suka kama kansa ina jin a Lagos ne suna kwalfin shinkafa 50 kg inda kano layi a 10,000 naira da zo da gani a gurin kokowar saya wata da gurin ta amma take Allah ya sauƙaƙe Allah ta kawo mana sauƙi to Allah ka yi mana kwarkwaro farko inda za mu daga aya sai wani sati in Allah madaukakin sarki ya kai mu za mu zo mu dora kuma wani sati Allah da za mu ne sai bayan sallah in Allah ya kai rana da kyau muku zo muka yi karatu to sai yawancin rai kuma in Allah ya kai muna raye ba mu zo dora bayan sallah in kuma da Allah ta garance sai mu yi fatan Allah ya samu aljanna Allah ya kawo tabarmi
amin guda biyu a masallaci dan ai sallah kai sak to yadda ya shi guda a masallaci Allah kai ban shi guda a janna amin kuma in ya kawo wannan sadaka ne dan neman wani abu a wurin Allah Allah ka bashi amin in kuma ya kawo sadaka ne dan wani abu da yake so Allah kai da ka dafa masa amin to amma an ce ma'aikinsa ne ya rabu ya kawo sadaka sadaka ta jariya a masallaci wannan yana da dabara da dukki ne in ba ba sai mutu zai je tare da wani na gobe da ranar bakwai wanda ya ba wawa eh ko ka ci ba ma ko wannan da ya kawo ta farma a masallaci waɗanda za su yi sallah a kan tare da nan Allah ka dai sama da su kuma duk wanda ya yi sallah ladan da Allah zai ba shi sai ya kawo ba inda za ka bari wanda zai ya bata ki kuma da kuma koyi Allah ya ba ta mamba da nasa Allah ya sa aljanna ta yi da wasu ta ce ba ko wasa sannan wata mata mata wata mace ita ma ta kawo motoci Ayuka, no, that's not your kind of a man.
تيمكا وتيمكا وليدي قال هذا دام أبو محمد أبو نامي مي بسم الله منونا أبو حيث نحيي في مجبا ناس مهدو نابد تهيدي أبو نسرع لها نيرا تهيدي إنا نقول نعرف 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 ولا شيء أبدا لا مالي مصاب لا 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 يا كان كذا ما كنا أبدا الله كان كذا ما كنا أبدا مصاب ولا ما شيء نحوا الوان اللي في أديون ولا في كذا أبدا لا شيء ما كان سمعي بقى إنت كارو أنت كذا ما كنت ما هذا ما هذا طبعا أنا نبي أنا ولا كذا إنما مكتوبين أن كيان منا ونرجع مكود أكيما وعند سكتي ما كان أكيما كيف إذا سنا جوتا بقاطع إذا سنا جوتا وانا كيان يوسف سنقوم وعند سنا جوتا كيما كان بس نسيني أن كاسن أن كبول يوسف كبول يوسف سو ما سكيما ما تقول الله كذا كذا مولى مكيا يا الله كأسد مولى شكار إيمان ويبان من سلطة ويتوسط لي شيء سلطة لو أبدا ما كروا الله كذا ما نا أبدا ما كيجت وراء الله كأمي كذا علي تمسرا يوا الله كتبا الله كذا ما نا الله كذا ما نا مكاد ما نا على خير كذا ما نا وأنا بنتي وأنا رمضان ده الدامش أنا كذاب مش كذا كذا دام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربي يسر لنا ما تنزل علينا رب العالمين اللهم يا رب السماوات السبع والأرضين السبع فرج عنا كربنا وأجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأعز الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسل اللهم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.